daya ba uwa kuma babu uba balle batun dangi ku gaskiya lam yalid wa lam yulad ala sharika lahu duka nabiya na san Allah ne da kuma ko yaushe ba ne masa kishiya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya shi yasa dukkanin lamari na miƙa gunsa gaba daya kuma ko menene inna ne mai lauye ne kai musamman ma ina fake da Muhammadu khairul anbiya dandanan Allah yake yi mun na ji dadi har na yi dariya to yau ma na yi tawassuli da mijin su Khadija guda daya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya so nake yau zan yi yabo ga gunar da ake tebo daga duniya dai ta zarcewa guda dubu ba kamar da fadin duniya in siya kariya masu mata ba ta da laifi ko daya umman Hassan da Hussein umma ina kaunar ki a zuciya yasa ai dole yau miki waitoci na musamman sidiya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya assalamu alayki guda daya a biyar kuma ga ta cikin daya assalamu alayki imamiya basarakiya assalamu alayki guda daya mai sirri a cikin daya assalamu alayki guda daya mai zamani a cikin daya sai da doki mana lamuni a sakar mana sirri bai daya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya ya zama koyaushe an bata mu a kullum aliya ba dare kuma ba rana malan ka dauke zancen safiya mu sai mun ambaci Fadima bintul Adhar karimiya sanyi na idanun annabi na Fadima ko ba kafiya balle ma ai da akwai ta Allahu ya yarje mun yi godiya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya na Fadima ba a gane ta yana garin ka a duniya in kana mamaki to ka bai malan ka ji bayaniya ba a gane ta cikin karatu ko a cikin nazari daya kai dai malan ka kula ka rike soyayya banda hayaniya mu soyayya da ta zarce uwa da uba muka bata gaba daya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya batulana na sharifiya na Fadima dan girman annabi Muhammad ki mana bai daya ki kula miki so miki yarda da mu dan girman Allah aliya ki da mana sirrin ambatan ki a koyaushe ma asumiya dan girman na Khadijatul Kubra a da mana lafiya ya zama mun kare rayuwar mu a kaunar umma gaba daya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya sayyidina Imam Ali gobar ilimin duka duniya albabul ilmu zakin Allah an gode ga sarauniya dan sayyidina Hassan da Hussein Bahir Zainab Sidiya domin girman ahlul isa'i ga darar bayin duniya a kula ma a ba mu abin da babu zato kuwa ko da so daya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya ya Allah kar dubu na salatin annabi khairul anbiya sayyid sadati dan amina annabi dagun sabiya sahibi daraja ta asa ahli na gidansa gaba daya har sahabban nasa da ba su tsoro wal ko da so daya sun bayar rai da jikin su har dukiya dan kare gaskiya sai da zara assalamu alayki batulana na sharifiya assalamu alayka ya Ahmad Tijani jinin masumiya yawa Abdul Qadir Jiyali dabar ama gausin duniya yawa Ahmad Yarwa da baban Harazim Shehu Dahir Naziya da su babai in yasi na Bauchi Allah ka da masa lafiya sai malam Hamza Galadancin nan da yake muni tarbiya da zara assalamu alayki batulana na sharifiya mene mun sunan wanda yayi baitukanto zo nan kajiya dan jigawa duka barin da ne me yabo ga Muhammadu kungiya me zamdar kaunar Fadima ni akan haka bani da galiya
lafiya ka kira ni da auta mubarak na fado maza da sharifiya ko ka kira nambar wayata kamar haka shine gaskiya sai da zara assalamu alaikum batulana na sharifiya 0913904 dan tsaya sai ka sa shi da shidda guda biyu sai ka sa 0 tara ka biya sai ka danna kira in ta shigo zana dauka bana taliya sai ka ce min assalam masoyi na annaba an tashi lafiya sai na ce ma lalle mun tashi lafiya mun Allah